Assalamu alaikum Yarima Azat kashi na 51. Duk lokacin da kake buƙatar ganina to ka yi tunanina zan zo gare ka. Ajiyewa ya yi kana ya wanka ya yi shirin tafiya fada. Wata baiwa ce ta fito ɓangaren Gimbiya Mulaifa tana ganinsa ta zube ƙasa tana kwasar gaisuwa. Daga mata hannu ya wuce da sauri ta sha gabansa. Ganin bai kalle ta ba cikin salo ta ce ya kai wannan kyakkyawan sarki da babu kamarsa. Ka yi kyau sosai. Sai lokacin ya ɗago ya kalle ta ba laifi ita ma kyakkyawa ce sosai. Dam ya ji gabansa ya faɗi kawai da kansa ya yi ita ma ta wuce saboda ta hangi alamun nasara. Zaman shi fada kenan sai ga waziri ya shigo. Bayan ya kwashi gaisuwa ya ce mai martaba sarki Mahir na hanya saboda haka jakadiya ta sanar da sarauniya. Rufe bakinsa kenan sai ga jakadiya ta shigo ya sanar mata kana ta fita. Arjun mulki yake zubawa son ransa, mulki na zalunci da cin amana. Jama'a na kuka da mulkinsa. Kwance jakadiya ta samu Mulaifa nan ta sanar da ita saƙon waziri kana ta fita. Haka ta lallaɓa ta yi wanka ta yi shiga ta alfarma saboda lokacin har sarki Mahir ya iso. Kana ta fito bayinta na take mata baya har cikin fada. Nan jama'a suka fara kwasar gaisuwa har zuwa lokacin sallar magrib. Kana sarki da waziri suka yi masujud shi kuma Arjun ya koma ɓangarensa saboda wata sha'awa yake ji. Da wannan baiwar ta ɗazu ya haɗu tana ɗauke da kayan lambu za ta shiga ɓangarensa. Dakatawa ta yi kana ta zube ƙasa tana gaida shi. Wannan karan amsa mata ya yi. Kana ya shige falonsa tare da yi ma dogaransa alama da su tafi kawai. Shiga ta yi da farantin kayan lambun saman teburin tsakar falo kana ta juya za ta fita. Ba zato ba tsammani ta ji ya ce, ke zo nan. Ba musu ta zo gabansa ta durƙusa kana ta ce gani. Ba kunya ya ce cire min rigarki. Ɗagowa ta yi suka haɗa ido. Da sauri ta kawar da kanta ganin irin kallon da ya watso mata. Hannu ta sa ta fara cire rigar. Nan take manyan na shanunta suka bayyana. Gwanin burgewa lashe baki ya kamar wani maye. Yana haɗa yawu kana ya ce zo nan. Tasowa ta yi ta zo gabansa ta tsaya. Hannu ya sa ya fara matsa na shanunta yana jan numfashi kafin ya zaunar da ita saman jikinsa. Ya kafa bakinsa a kan na shanunta ya fara tsotsa sosai jikinta ya fara karɓar saƙo. Arjun kuwa ya gama fita hayyacinsa. Ɗaukar ta ya zuwa ɗakinsa. Bai dire ta a ko'ina ba sai a kan gado. Ya zame kayan jikinsa. Kana ya ida cire mata riga da zanen da ke jikinta. Samanta ya haye mai da bakinsa a kan na shanunta ya ci gaba da sha yana murzawa ɗayan. Banƙarewa baiwa Halisa ke yi saboda irin dakarun masarautar da ke yin da ita babu wanda ya iya shan na shanu kamar yadda Arjun ke mata. Duk ɗinsa ta kama ta fara murzawa. Tana shafawa sai ruwa ke fitarwa masu yauƙi. Zaga jikinta ta yi ta kafa bakinta kan duk ɗinsa da ta yi mai wani irin shan Swiss. Yana wani gurnani. Ba ta bar shi haka ba. Ta haɗa da ‘yan marenansa tana shafawa tana tsotsar su. Sai ga Arjun jikinsa na rawa. Ya cika mata baki da ruwa. Shanyarsa ta yi tas kana ta ci gaba da tsotsa. Nan take abar ta ƙara tashi fiye da ɗazu. Kansa ta haye tana sas ɗinsa da kanta suna ihun daɗi. Kafin ya birkita ta ta yi mai goho ya fara buga mata bananarsa. Duk sun cika ɗakin da ihu sai ga shi sun kawo tare. Bayan sun huta ta koma mai da duk ɗinsa cikin baki ta fara yi mai wani salon tsotsa sai ihu yake. Yana gurnani daɗi ya kai masa duk inda yake so. Kana ya haye kanta ya fara sakowa sai da suka kawo kana suka shiga toilet wanka suka yi kana ta fito ta mai da kayanta. Kallonta ya kana ya ce meye sunanki? Halisa. Wai kawai ya ce wata jaka ya buɗe ya ɗauko wasu rafa 'yan dubu-dubu ya miƙa mata kana ya ce ki ringa zuwa kullum da safe sai kuma da daddare idan na dawo fada kuma ba na son ƙazanta. To kawai ta ce ta yi godiya ta fita. Sai murna take yau ta lashe zumar Yarima Arjun. Ga shi abin da take nema ya samu har da kuɗi. Ta samu na zuwa wurin boka mai duniya. Ta samu Arjun ta aure shi. Ni ko na ce ikon Allah Halisa matar Arjun. Ko ya za ki yi da Aliya? To mu je zuwa dai. An yi wa mai zane ɗaya sata.